To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danne wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma yau a bidiyon namu yau za mu nuna muku yadda za a yi ku iya ganin wanda ya kira ku ko da ya ɓoye number shi za ku iya ganin sunan kowaye, saboda mutane da yawa mafi yawancin lokuta za ku ga mutum ya kira ka amma baya so ka gane ko shi waye, ko kuma yana so ya cutar da kuma yana so ya tsorata ko daga cikin abokanka haka ga ko daga cikin wasu mutane haka akwai masu yin haka. To yau za mu nuna muku yadda za a yi ko da mutum ya ɓoye ki number za ka iya ka gane shi ba tare da ka yi amfani da wani network ko kuma data ba haka. Yawa kamar yadda da Truecaller ta kawo za ka iya ganin sunan mutum idan ya rijista, amma ita tana amfani da data. To shi wannan ba shi amfani da data, ko da a Nokia ne ko Tecno ko kowace irin waya gare ka za ka iya kaga sunan kowaye yake kiranka. To mu je zuwa yanzu ga wayoyin nan, ga wannan ya gaci mai wannan ita take so ta gano wa yake kiranta da private number. Yanzu misali kenan ta kuma wannan ita za ta kira da private number. Yanzu mu duba, bari yanzu nuna muku da abin yake. Yanzu zan shigo cikin wannan dialer ɗita sai in ɗauki number da nake so in kira private number. Bari ya kuga zan yi hiding din number din. Yanzu gashi na hiding din number din, zan kira wannan wayar. Yawwa kun ga yanzu gashi da kiran ya shigo unknown ba suna. Kun gani gashi nan unknown number, unknown number. To yanzu bari mu kashe tukuna. Yanzu bari ku ga yadda za a yi ya fahimta kowa yake kira. Yanzu kun ga na abin nan na kira shi amma unknown number ba a ganin number. Kun ga gashi unknown number, new number. To yanzu za a yi ka iya fahimta cewa kowa yake kira ka da wannan unknown number din. Yadda za a yi za ka shiga kai register. Bari ku ga yadda za a yi. Zan danna star 5 0 5 8 sai in danna hash. Kuma ko star 5 0 5 8 hash sai tura, sai tura. Zan dan jira ya gama loading da yake akwai ɗan nauyin network. Yauwa kun ga gashi yanzu gashi ya nuna zaɓi guda uku. To da yake gwaji za mu yi yanzu zan yi amfani da na daily kawai. Bari in danna shi, wannan na ɗaya ɗin daily kenan. Sai nan sake jira shi ya sacin. Idan ya gama ya buɗo kuma sai in sake zuwa mataki na gaba. Yawwa yanzu kamar yadda kuka gani yanzu gashi na sun ce an karɓi request ne, gashi sun maturo buƙatar cewa ina son daga wannan. Idan yanzu gashi kamar haka, yanzu daga wannan ina buƙatar cewa daga wannan a sake cire min kuɗi a ƙara min gobe wata rana gobe, sai in danna number ɗaya renewal kenan, ko kuma in danna one of plan. In nisa shi daga yanzu ba za a ƙara cire mu daga wannan ranar. To zan ɗauki na biyu ɗin tun da gwaji muke. Yawa yanzu gashi nan saƙon nawa ya ta yi, na nuna musu cewa ban buƙata daga yau su ƙara cire min kuɗi. Yanzu a nuna min kowa yake kira na, sai in kuma na sake buƙata da kaina. Yanzu ga saƙon daga gare su, bari mu gani. Kun ga yanzu gashi nan sun ce an cire min kuɗin, an cire min naira 5 ta rana guda. Yadda za a nuna min duk wanda kira ni ranar da private number, za a nuna min kowa yake kira da private number din.
yawwa gashi na yanzu suna godiya da na shiga wannan tsarin hude ko. To yanzu bari mu dawo. To yanzu yadda za a yi ka iya fahimta shi gina kai sai ka taho ka shiga cikin wurin da aka yi maka godiya din nan, sai ka da sake da na kai reply, sai ka rubuta name sai ka space, sai ka sa sunanka, misali ka sa Nazifi, misali Nazifi, kun gana rubuta misali name na sa Nazifi wajen tura. Yauwa kun ga gashi yanzu na tura. Za a dawo min da amsa cewa abin da na bukata yana kai, da zarar an amince da shi. Yanzu gashi ga sunan ya ga sakon ya shigo, ka sun ce da customer canji bukatar da ka bukata ta canza suna a amsa, kaɗan jira kaɗan za a tabbatar da bukatar taka, za a sanar da kai idan bukatar ta amsu. Yanzu shi kenan sai ka sake ɗan jira kaɗan, kunan zuwa minti ɗaya ka ko kuma second da ya zai iya ɗaukar dai awa ɗaya zuwa 2 har zuwa awa 24 ma ya ɗauka wasu wurare in ba isasshen network. Yanzu gashi ina jira. To amma yanzu me aka ce mai duk da ta yi wasu ya approve ba, bari mu ɗan gwada mu gani. Yanzu bari mu gwada. Yanzu bari in kira line, sai dai yanzu ba da private number zan kira line ba tukuna, saboda misali mutane su ƙara fahimta. Yanzu zan buɗe ke number din. Yawwa yanzu kun ga number nan ta zo, kun gani gashi ga number ta zo ko. To shi kenan yanzu bari in yi private ɗinta, bari in ɓoye number ɗin yanzu sai mu gani. Maybe kamin su ya approve din sunan naka za su iya bari a kira ka kaga ba suna, kaga sunan yanzu bari magani. Dama ko daga kusa da ake ana ɓoye number. Yau kun ga yanzu gashi yanzu bari in kira. Yanzu bari gashi na ga private number nan da kira unknown number. Na mu gani ko zai yi kamin su tabbatar da sunan na magabarin mu dan jira tukunai kiran ya yanke. Amma da za a ce sun yi riga sun yi approving ne sunan, sun turo maka sakon sun tabbatar da kai ko sun tabbatar da ke, da ana kiran ka haka ko ana kiran ka haka unknown number din, kai tsaye za ka ga suna ya bayyana daga saman screen daga pop-up message zai bayyana, ana ce maka ga shi ga wanda ya kira ka daga ɓoyen number din. Bari mu ƙara try magani. Bari mu ƙara try. To alama dai ba zai yiwu ku iya ganin sunan waye ke kira ba, saboda ba a tabbatar da sunan ba tukunna. Amma bari mu dan ƙara jira gani, bari mu dan jira. Kamar da yadda na riga na gaya muku cewa ina jiran sakon tabbatarwa, ina jiran sakon cewa a tabbatar da cewa sunan ya riga ya hau, layin kuma ya buɗe, zai ci gaba da amsa kira mu ko da private number ce zai iya gani. To a gaskiya yanzu sakon bai samu zuwa ba, maybe akwai tangarɗar na'ura ko ce akwai matsalar
service. To amma da yake na riga na gwada abin da wani layi yayi, shi yasa na saka wani layin daban dan na in faro abin tun daga ƙasa yadda za a yi ku gani. To na riga na faro abin tun daga ƙasa, kun ga yadda ya kasance har zuwa wurin da na aika suna na cewa ana bukata a tabbatar da cewa lalle dan adam yake amfani da layin kuma shi ya turo wannan sunan. To kamin layin ya hau wannan tsarin sai dole system din ko kuma kamfani ya tabbatar da number taka tukunna ka rubuta sunan ka tura, kuma wani suna ga ma ka rubuta sai ka tura, layin zai bude ya hau wannan tsarin, wanda idan mutum ya kira ka za ka ga sunan shi da kuma number ta. Amma sunan da ka tura din nan shi zai zo saman layin ka. Idan ma baka tura sunan ba kuma ba a tabbatar da sunan ba, to me aka ce mai sunan da aka yi rijistar layin ka da shi, to da sunan za ta hau. Sunan da aka yi rijistar layin ka da shi sunan za ta hau. Amma yanzu bari in gwada muku da shi wancan layin wanda ya ce muku na riga shi na yi da shi, bari ku gani. Yanzu bari gashi, yanzu zan kira layin na da number buɗaɗɗa wacce na riga na buɗe ta. Bari ku ga kiran zai shigo nan, yanzu gashi kiran ya riga ya shigo nan, amma kun ga ya ce mai number buɗe take, kun ga sunan nan ya zo shi sunan ya riga ya zo tare da number. To bari mu yanke shi. To yanzu bari ku ga, yanzu bari in kira da private number. Yawa yanzu kun ga gashi na kirawo da private number. Kun ga yanzu kalan ya shigo, zai yana ringin, za ku ga pop-up message, ma'ana za ku ga wani rubutu ya yi tsakiyar screen cewa ga wanda ya kira da wancan boyen number din. Yanzu ba ku gani da akwai na'ura. Wani lokacin kuma abin za ku raka ali da shi, wani lokacin akwai lokacin da ba daga farkon kiran zai nuna maka, akwai lokacin da ma zai kai sai ka yanke kiran tukunna sannan sai ya nuna maka sunan, daga baya sai ya nuna maka sunan kan screen din. Ko wani lokacin wanda kuma ana kira da private din kawai sunan zai zo. Amma yanzu duba ga yanzu yayi dan delay, ya dan jira, ya dan jikarta kamin nan, amma bari in ƙara kiran ku gani. Ko baya in ma kun an kira ku din bai nuna ba, kar ku samu damuwa, kawai ku dan jira shi, ku dan bashi ɗan mintuna kaɗan, sunan zai hayo. Yauwa kun ga yanzu gashi, yanzu wancan kiran da ne na da wancan na farko yanzu gashi, yanzu kun ga unknown number yake ko, amma duba na su ta mai hudu ko bari ne kusa. Ba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan